Aikin banza aikin wafi. Baka iya kowa ba sai dai ka cika kwanta dan renin hankali kawai. Wallahi ƙarya kake ba zai yi ba. Hello? Hello Mufida? Na'am. Wa biki ga sako na bane fi sabilillahi a ce tun shekaran jiya ana tura miki abu kin mun shiru? Wallahi na gani ina so ma in kira ni. To. Ran yaushe zaki zo? Nan da yaushe? Nan da kwana biyu. Kwana biyu kin tabbata? To yayi. Kin tabbata? Na tabbata zan zo miki ma da wanda zan aura. Mufida kenan. Muguwa ƙasa da ƙasa. Anya, wannan din ba da gaske ke ba za ki mishi irin ta sauran ba? Wallahi ban ma taɓa son wani yanda nake son shi. Wallahi ina son shi sosai ya tafi da ni wallahi. Na fi son ki, amma ba damuwa. Ki bar wannan maganan ma. To ki da tsaya. Dan ina ne? Dan nan garin ne ko dan ina? Wallahi dan nan garin ne ma. A nan inda kike? A to shikenan Allah ya taimaka. To mu ba wannan magana. Mufida ina cikin matsala fa. Wallahi wannan yaron ya shige min gaba Ahmad. Na rasa yanda zan yi da shi. Ya zame min da kasan wani hatsabibi ko ko wanda aljanu suka shiga jikin shi sai abin han mamaki yake ban wai waye wannan Ahmad din da har yake so ya dame ki wai shi din waye Mufida kenan ni wannan yaron abubuwan nashi ma sun rikita ni sai nake so ki zo ki min maganin shi wallahi wai ina Hafsat ne Hafsat ai ki bari Mufida Hafsat ta zama abin da ta zama ne ma take ta gagare ni ba ma ta ni take ba in kika ga take galma shura a cikin garin ne ka san network bai isa kawai san hana ta ba kisa nake so ki zo mu hada karfi da karfi mai maganin wannan matsala kin ga ji labarin na yanke jiki na faɗi wallahi to shikenan Allah da ina nan zuwa ya kamata da shikenan ina sauraron ki dan Allah wallahi ni kadai na san halin da nake ciki dan Allah ki zo ka faɗi ma wani ma damuwa ka arziki ne zaka ji saukin abubuwa to Allah da ina nan tafi ba damuwa kin san abokin cin mushi aka ce ko sai kin zo ni na san aike muna tare sai an jima mom da wakewa da wani ke waya sannu uwata tambaye ni da wani ke waya tun da aje ni kike na ga kamar an tsinke da ce ko ok ashe kin sani rainin wayan lalaban hanya ne Ahmad Ahmad zo Ni na dauka ma baka cikin gidan nan. Wallahi ina ciki yanzu ma na tashi na yi wanka zan fita. Ina za ka je? Wurin budurwa ko? A'a wasu budurwa ni ba ni da budurwa. A'a Ahmad, wannan wanka da kace da wannan kwalliya da kake son ba wurin wata za ka je ba? Ba ni da budurwa. An shi ne. Bari in je in dawo. Ahmad, ka yi baka bari na faɗi maka abin da ya sa ni kira ka ko? Yaman jiya ne kana ji? Wallahi sai na fita kasuwa. Shi ne sai na siyo dan kunne ka gan shi nan. To ni kuma dan kunne sai nake ta ganin kaman bai mun ba. Kuma kaga sarƙan ma sai in ga kaman bake ba. Kuma kaga agogon ma ni ganin ki kaman bai macin da kayan ba ko? Ka gani? Ka gani? Ni wannan kin san ba hurumi na bane ba. Yanzu bari in je in na dawo in maida miki za a yi a maida miki. Haba Ahmad, ai ya kamata yanda na daddage ne kwalliya na kai ba mana. Haba anti ke fa babba ce. A'a, Ahmad ka kaman haka. Wani irin babba ce? Dudu nawa nake? Wallahi sauran aure ne kawai da aka ma amma ba wani girma ni da nake da shi. Yanzu a cikin shekaru na Ahmad aka ce na ka duka saura nawa? Wallahi ni ba babba bace ba. A to, ka daina man haka ne. Yanzu ka san ne? Kawai zuwa zan yi ga kuma ya tina. Yau soyayya za a sha kaunar za a yi da sallah. Yanzu yi ta ka yanda nake so. Ka yi gaba, za ka inda za ka nake tsaya daga baya. In je bari in je in na dawo sai Ahmad wallahi ba inda za ka. Wai me yasa kai dole kai sai ka sa mutum hayaniya ne? To bari ka jin gaya ma. Wallahi kana ta kafa za ka fita. Wallahi zan sa hannu in ka. Yawa saboda na lura kai baka jin lallashi. Abin da za a yi. Dawo ka tsaya. yanzu ya ke so a yi. Yanda nake so ban kaza. Ko kuma idan baka sa in ba, sai dai ka zauna ne ke. Na ji je ki ɗauko mayafin na ke sai mu tafi. Ahmad. Kada kama abin da ka fara. Da gaske nake yanzu zama ma zan samu waje in yi je ki shirya. Ahmad in ka kuskure na fita da shiga ɗaki ka fice ku ganin wani abu wallahi zan maka aljini zan maka isko kan da baka taɓa gani. Zama zan yi in kira ki je ki shirya. To shi kenan.
wannan zai hau da kayan. Lalle ma yaron ne. Yanzu sai dai halin nashi da ya saba. Haka ga yaro sai ka ce ne a ji. Mukil sai ka neme shi kara. Amma ba laifin ka bane. Wallahi sai na nuna maka ni dai dan ka ci. Wallahi sai na baka mamaki zaka dawo ka isi. Duk masifa wace iri ce. To ni ko asiri ake miki. Ahmad. Lafiya ka zo ka haɗa kai da keke tun da kana bacci. Dan laifin ya fa kaɗan na baka kaɗan yin jini. Wallahi bacci ne dan ɗauke. Anya Ahmad lafiya kwana biyu ma fa na ga baka zuwa me faru ne ko dai matsalan nan ne na gidan ku. A'a wallahi uga lafiya lau. Salamu alaikum. Bari in je in dawo Ahmad. A'a uga dan Allah ka tsaya. Dama an bani sako in baka. To wani sako yanzu zan je da in dawo sai. Dan Allah la ka tafi. Ina. Bari in dawo Ahmad. Uga. Ko tara ka ko ba. Haka ne bari in je in dawo. Ahmad ne haka. Wannan wace rayuwa ce mutum ke nufi ne. Yanzu da kake wannan rawar cikin kake tsaye da shi. Me ka kake so mutane su dauka? Kamar da zan cinye ka ko ina fitar da namu cikin ka ne ni? Ko ba hada ke ka kake tunanin zan yi? Wannan rayuwa ta tana ban mamaki dole sai ka nuna duniya wani ba ce. Kana hankalin ka zai kwanta ko? To da kyau yayi. Ba na da irin wannan abu. Daga na zo in ga kashi sai zama matsala? Zauna. Yace ka zauna. Ahmad. Yanzu kai abin da kake kana kyauta? Yanzu tsakaninka da Allah abin da kai ta kyauta? So ke mutane su rika kallo na kamar wata muguwa kana yin wani abu gefe gefe kace wata kura ta tana son cinye ka? Yanzu uganka zai fita. Kokan shi kake Allah annabi kare ya tafiya maka ko? Akwai magana da zaka gane shi wanda sirri ne. Yanzu da ya tafi ni ka ga mu. Bari yanzu ni ka ga mana da magana ya tafi. A'a anti. Kamar yaya? Gaskiya ni anti kin riga kin takura min kin matsa min wani bi in kika zo kina takura min din nan ji nake yi kamar in je in sha wani abu ni in mutu ma gaba ɗaya in huta. Ka mutu Ahmad. Ka mutu ka ce. Ni na ummace in mutu. Ka ga mace ka mutu. Ahmad kenan. Mutuwa kake son yi? Ai na san haka. Ai da ka mutu a hannu na Ahmad. To da wanda ya fita ka zo ka mutu kai kaɗai hafa. Ai ni dama irin haka nake jira. Mutuwa dai ko? Sai ko za ka mutu a Ahmad. Ko ba mutuwa kake so ba? Ya kuma kake gudu? Ba ho mutuwa nake ni ba mutuwa wadda za a rufe mutum ba wai irin wannan mutuwar nake miki nufi ba an ci. Oke wai a rufe ga? Yanzu ba ta kenan. Ni ba irin wannan mutuwar nake miki magana ba. Sai kai to wani. Ana ɗauka ka shirya ne. Ai da nuna maka nima na shirya. Ni ba irin wannan mutuwar nake miki magana ba. Ko? To ina son ka san wani abu. Ahmad ba ta kama ka kwana shago ba. Zan wuce ya tafi gida. Idan ka ga dama ka bi. Idan baka ga dama ba ka kwana shago kai in ma baka ga dama ba ka tafi can kan gada ka karu rayuwa ka dawo ka ce abin da ya dame ni. Ruwan kai amma ka kamar inda ka ci. Wallahi ra ka ci za ka